Assalamu alaikum. Ina ma kowa fatan barka da yamma. Ina ma kowa fatan alkhairi. Jiya na yi posting ɗin bidiyo ina cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmai zagayowar haihuwar sayyidina Ali alaihi salam. To wasu suna ta maganganu, suna ta tambaya ta wani yar shi'a ce, wasu kuma suna tsine min, wasu suna zagi na, wasu suna la'anta ta, wasu ga sunan dai. To din naji kuma din na gode da wanda kuma su ma suka taya daukacin al'ummar musulmai murna. Amma ina so in yi wata tambaya. Daman sai dan shi'a kadai yake son sayyidina Ali? Dan shi'a ne kadai yake son sayyidina Ali? Dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sirikin manzon Allah, sahabin manzon Allah. Yau na yi postin saboda na taya daukacin al'ummar musulmai zagayowar haihuwarsa. Wasu suke zagina, suke tsine min, suke la'antata. To wani katin ko ta katuwar gardin zan je ni kuke so na je na taya murna ko waye? Kuna nice, kuna waye da waye, kuna abu ne shi kuke so? Wanda suke zagi na gode. Za mu haɗu a can. Nadda. Wallahi kun bani mamaki. Akwai wanda suke tasi on following ɗina saboda kawai na taya al'ummar musulmai zagayowar haihuwar sayyidina Ali, dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsatsansa, kofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda na taya daukacin al'ummar musulmi, wasu suke tsine mu, wasu suke zagi na, to din na gode. Yan shi'a kadai suke son sayyidina Ali.